an saka ku. Hi guys, kun gane ku? Na dan ji wasu voicing kan bikin independent din nan da muka yi ko muke cikin yin shi, kun gane? Mutane suna ta magana akan wai me mun zo ana biki da sauransu, ba ku fahimta ba. Abinda muke nufi da wannan wai bikin, mu muna nufin kamar yadda muka saba tare guys a zo a yi party a cashe mata da maza a ji daɗi, shine kawai. Ba wani bikin cika yanci ba. Matsayin mu na yan Najeriya wani yanci ne da mu. Kai ka san yancin ba mu da wani yanci, in ma za mu mai suna sai dai mu ce bikin cika shekara 60 ba yanci. To ina yancin yake? Abu wani yanci mun sani, duk rigunan ma sai da aka sha mana su aka sali mu wayan mu kenan, kun gane? Saboda haka mutane su mana adalci. Ɗan Najeriya ba wai yana nufin shi irin yaya bikin independent ya sa jasi ko ya daga tutar Najeriya ko irin wata ƙasa mai ƙasa ta mana ba abin da muka amfana da shi. Wallahi mu matsayin jarabawa ma muke cikin Najeriya, kun gane? Akasari ma yanzu wannan shugabannin ba sa son masu kai, wallahi ba su son su ga ma mutum da tumbi, da an ganka kayi kiba irin kayi kubu sai su kawai irin komai kai Allah ya yarda da kai. Wallahi ba son mu suke mun sani.